Hamza Jubo wanda aka yi sai da suna Dangote, ni ne shugaba na matasa na PNDS tarayya na Libya. Akwai korafi wanda matasa sun kawo ba ɗaya ba biyu ba uku suna so a yadda sako zuwa ga magabata na Nijar. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don kallon wannan bidiyon da kuma samun labarin gaba ɗaya insha Allah. Kusan matsalolin da matasa suke cikin nan Libya. Sako na daya shine bisa harkar jirgi wanda yake tafiya gida. Mun ji an ce matasa sun kira da sun ce a yadda zancen corona. Ya kamata a yadda musu corona, kudin corona a yadda su. Na daya kenan. Sako na biyu matasa sun kawo korafi bisa kan cewa yaro dan shekara 3 dan zai shiga jirgi sai an biya kudin shi da ake biyan kudin babba. Kuma in za a ɗauka kaya sai a ce kilo 10 za a ba yaro. Wannan matsala ce ta biyu ba a bashi kilo 20 kilo 10 aka bashi. Matsala ta uku dan mi yasa mu in muka yata muka zo matar na Nijar ɗan Libina kawai aka yi ma duwan dushen ta shiga 5 muna so a ba mu amsa wannan muna fata wannan sako ya zo da shiga binne. Sannan magana ta bisa harkar takarda mu 'yan Nijar muna da matsalolin takardu amma kuma in mun zo nan muna samun har matsaloli musamman bisa harkar fasfor. Mutane da yawa lokacin da zaka taho a Libi baka da kudin da zaka wutar transport ma balle ka passport amma in ka zo Libi ka samu kudi ko balarabe ya magata in ka shi ai maka passport sai ya shekara ɗaya ko ya shekara bai wuto ba. Muna so wannan matsaloli a muna maganin su. Ni a matsayina na matashi wannan korafi shine wannan mutane a gama ba ku saurara ku saurara ba a gama ba ku saurara wadatu da Allah matasa jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ni sunana Salisu Abbas, ni secrétaire ne administratif na Haut Conseil de Nigeria à l'extérieur. Muna da matsaloli wanda mutane muna fata ku muna kyakkyawar fahimta. Kar ku ɗauki abin kama suka ra'ayin siyasa ne ko kuma wani abu da yi kama da haka. Mu 'yan Libi ne mazamna nan, mu 'yan Libi mazamna Libya muna da matsaloli ne da suke damun mu wanda shugabanninmu in ba mu yi magana ba za su sa abin da yake damun mu ba. Kuma muna da kyakkyawar fahimtar da mu da su lalle ne mu faɗi a musu matsalolin da suke damun mu don su saya za su ɗauki mataki. Ana yi wasu abubuwa wanda watakila mu ba mu san su ba su san ana yi ba, shi yasa in muka ga baki muka yi su za su ce komai yana taya daidai ne. Muna yaba musu abin da suka yi wanda an daidai muna jin daɗi. Abin da kuma muka ga bai yi ba lalle ne mu faɗa musu, saboda haka muna da matsaloli. Matsalolinmu na nan na harakar takardu. Libya dai gari ne wanda tsakaninmu da su muna da fasfor, muna da fasfor. Ana son kowa in zai zo ne ya zama to yana da fasfor. Ya za a samu fasforin to talakawa kowa ya sayar da muke zamanin Nijar akwai rishi kala-kala. Mu mun saba nan babu wanda bai zo ba ban da fasfor. Kowa ya zo ya san iya matsala take, amma muna bukatar in ka zo na farko ka zo ka ga matsaloli aka yi maka walakanci ka ce walakanci ka koma gida mutane su taimaka ma dan ka wuce wannan walakanci taya kuma su san ciyan kansu. Kenan fasforin a yi mana sauki wajen samun fasfor. Gida muka zo da 'yan kudin mu ware ga talauci ga abubuwa ba ka barin uwayenka da yiwuwa ka ɗauki kuɗi ka bada da a yi maka fasfor, bai yiwa wannan. Amma nan muna neman kuɗin a mentan muna iya kana bisa aikin ka kuma ka samu kuɗin da za ka bada a yi ma fasfor. Amma nan muna da matsala, fasfor ya ka bada shi ka tattara takardun ka daidaita marmakon ka a bada shi a wata ɗaya wata biyu har wata uku ma kawai iya hito sai bon. Amma fasfor abin mamaki sai a bada shekara ɗaya shekara biyu fasfor bai zo ba shekara da rabi. Mu mutum har ya gaji sai ka baka jira har ka koma gidan uwayen ka ma fasfor bai zo ba. Ka yi dose ka biya kuɗin dose, kuɗin fasfor sun ce ka bada jika 50 ka bada kuma shi kenan fasfor sai shekara guda shekara biyu bai zo ba saboda muna cikin wannan matsala muna so a sani. Abu na biyu kuma shine